babban jagora yaushe za mu ga ka'im Isa ɗan Maryama muna jiran ku da ka'im ajil ka'im almadi ka'im ya jagora na Karbala ya Maulana ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein tafiya Allah nake kira ko zan zauna Imam Hussein in yi salati ga Mustafa dan Amina Imam Hussein da iyalansa Sharifiya al-Maulana Imam Hussein in shiga bayani akan iyalan manzana Imam Hussein da batun sayyid imamuna Sharafuddini jinin Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein daga Usmanu da Musawi ruhullahi Imam Hussein daga Tijjani da Jiyali badallahi Imam Hussein Nasir Kabari da Kaulahi Abdullahi Imam Hussein Sharafuddini jinin Aba Abdullahi Imam Hussein maganar haƙƙin Imam ji kan manzona Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein jahar Muharram cikinsa ne aka yake shi Imam Hussein aka yanka shi aka yi rawar doki kan shi Imam Hussein aka zo aka ɗaura dukkanin matayen shi Imam Hussein ba takalma ake ta kora iyalan shi Imam Hussein ya zuwa shamin gaban Yazidu magauci gun Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein a ta'addancin da an kawa ahlul baiti Imam Hussein yawo aka yi gari bisa kan titi Imam Hussein ba takalma kafafuwan ahlul baiti Imam Hussein babu hijabi ga matayan ahlul baiti Imam Hussein kuma aka yada gari ba sa sallah Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein kuma wai aka ce Yazidu ne ahlul baiti Imam Hussein su Imam Hussein makiya ahlul baiti Imam Hussein Zainab Kubra Aqilatu ahlul baiti Imam Hussein Ali Sajjadu wasifi ahlul baiti Imam Hussein dune suka dinga bayyanar da haƙiƙancin Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein an mutu ƙarya da farfaganda a al'umma Imam Hussein zuriyar Daha Muhammadu khairul umma Imam Hussein duniya aka yi wa musula zuriyar umma Imam Hussein kuma matan su ɗiyan su du aka kakkama Imam Hussein matsayin bayi ana bugu suna wayo Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein ran Ashura kai hakan 10 Muharram Imam Hussein suka san in dai batun ya yaɗu cikin alam Imam Hussein sai suka kago fada'ilu 10 Muharram Imam Hussein babbar bid'a ciki 10 Muharram Imam Hussein da biyan shara gubaru ne na rufe maganar Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein Allah ya sa diyan ma'aiki na nuni Imam Hussein banka da sirrin munafiki dan shaidani Imam Hussein Yazidu makiyin imamuna Sidu Husaini Imam Hussein da kaɗan yau duniya in sun jinni Imam Hussein zan maganar imamuna ahlul baiti Imam Hussein ya jagora na Karbala ya Maulana Imam Hussein ya jagora na Zaria Sharafuddini jinin Hussein ahlul bid'a ku gafara muke sunna Imam Hussein muke goyon gidan